Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabin mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci ‘yan uwa insha Allahu za mu kawo muku yacca shahararren malamin addinin musuluncin nan kuma malamin wahabiyya kuma shugaban majalisar malamai ta jihar Kano gaba ɗaya wato Sheikh Ibrahim Khalil ya fito ya bayyana cewa lallai fa malaman da suke ƙoƙarin hana mutane cin abincin Kirsimeti da kuma yi wa Kiristoci happy Kirsimeti son zuciya ne da kuma jahilci yasa suke irin wannan maganganu, inda shehin malamin ya faɗa cewa kafa a cikin Alƙur'ani da hadisi babu inda Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi wa Kiristoci happy Christmas ko a ci abincin Kirsimeti, inda shehin malamin ya ƙara da cewa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abubuwa makamancin irin wa'annan sun yi faru sosai a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tsakaninsa da su da wa'anda ba musulmi ba, wanda kuma an yi kyakkyawan mu'amala. Sannan a lokacin sahabbai ma kusan irin wa'annan abubuwan duk sun faru, wanda kuma hakan an yi kyakkyawan mu'amala da su, an yi musu murna, ba a hana ba. Kuma ya za a yanzu a zo a samu wasu daga cikin malamai musamman ɓangaren wahabiyya salafiya izala su dinga cewa haramun ne ba kyau. Shehin malamin ya yi ta hujjoji sosai wanda yake nuna cewa babu laifi a ci abincin Kirsimeti sannan a yi wa Kiristoci happy Christmas. Insha Allah ku biyo mu yanzu a wannan tasha ta zumuncin mu TV mai albarka don jin cikakken bayani a Sheikh Ibrahim Khalil a game da maganar nan ta dambarwaccen abincin Kirsimeti da kuma yi wa Kiristoci happy Christmas. A yi sauraro da kallo lafiya. Addinin Musulunci ya nuna girmama kyautatawa ko daga ina ta zo, ko daga wajen musulmi, ko daga wajen Kirista, ko daga wajen bamaguje, ko daga wajen maƙiyi. Kamar yadda ko da yaƙi da aka tsakanin Lion Heart da abin nan Salahuddin, ai sun nuna mana misali, domin Salahuddin Ayubi ya tura likitansa ya duba Lion Heart suna yaƙi, kuma ya dinga aika masa da vegetables da fruit yana ci, tare da kuma cewa suna fagen yaƙi. Amma sai ya zama da mu musulmi, sai ya zama da jahilai da masu son zuciya suka zama su suke yin fatawa a addini da sunan addini. Misali, rashin kallon ƙimar kyautatawa ga mutum abokinka ne Kirista, kuna ma'amala mai kyau da mutunci da shi, amma sai wani mutum ya zo ya dinga cewa wai wannan mutum ba za ka ci abincinsa na Kirsimeti ba, ba za ka yi kaza ba, ya dinga ziga ka, wato waccan alaƙar ba ta da amfani, wanda wannan ba addini ba ne. In muka ɗauki Hatimu Ɗa'i, ɗan wuta ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi aka ce wannan kirki da Hatimu Ɗa'i yake yi zai amfane shi a lahira? Ya ce ai bai taɓa cewa Allahu rabbi ba, bai taɓa cewa Allahumma gafirli ba, ma'ana ba ma guje ne tsantsansa, ba wani addini a gabansa. Shi yana yin abinsa ne don ya ɗaukaki ƙabilarsa a duniya, ya zama da cewa duk inda ɗan ƙabilar ɗaya ya zo a san yana da wata daraja kawai, amma ba don addini yake ba, ba don koyo ba, don ya ɗaukaka martabar ƙabilarsa. Amma lokacin da aka kamo fursunan yaƙi da ‘yarsa a ciki, aka zo tana ba musulma ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ‘yarsa take cewa ita ke kuma wace ce ke? Ta ce ni ‘yar Hatimu Ɗa'i ce. Kaga dai babanta ɗan wuta ne, kuma ma ba ma ɗan wuta ma ba ma shi ba aljanna ma. Amma Annabi ce ku sake ta, ku girmama ta, ubanta yana kyautata wa mutane. Kuma ya ce duk raguwar waɗanda suke tare da ita a sake su.
to amma mu ba mu da waɗannan. Lokacin da nasarar Najran suka zo Madina ran Lahadi an ba su dama sun yi sabis a cikin masallacin Annabi, har musulmi suka dinga leƙo su ta waje suna kallon su suna yin sabis. Ba ana so a ce wai a zo a yi mana sabis a Umar bin Khattab bane, ba za mu yi da wannan ba. Amma yadda muke tafiya akan maganar gaba da yadda muke kallon abu, ko misali gaba Yahudi dan Yahudawa yana yi wa Annabi aiki a gidansa, kamar yadda mutane suke ɗaukar mai shara ko mai aiki ko mai share-share ko mai goge-goge a gidansa, amma ɗan bai hude ne. Kuma har lokacin da ya rashin lafiya kafin yaron ya mutu, Annabi ya tashi da sahabbansa ya je ya duba wannan yaro da yake yin aikin a gidansa, ya kai masa ziyara, har ma ya ce da yaron nan ka musulunta. Yaron ya dubi mahaifinsa ya ce ba abin da ya gaya mu. To amma abin da ke so in faɗa shi ne ga Yahudawa da Yahudancin, amma ga ɗansu yana aiki a gidan annabin Allah a matsayin sabis. Amma mu ba mu kallon wannan. Ko misali alƙur'ani ya ce ka auri Kirista, kuma har malamai suke ce in ka auri Kirista kai ne za ka kai ta church, kuma kai za ka so mata Bible, kuma kai za ka so mata cross, kuma ba ma a nan ta tsaya ba, in ka kai ta church a wajen wasu malamai kai za ka tsaya a church din ko a motarka ko a mashin ɗinka ko a mamaye, kai za ka jira ta har ta gama sabis ka ɗauke ta ka mai da ta gida. Nawa za ta gama sabis ka dawo kafin ta gama ka ɗauke ta, misali karfe 10 na safiya za ta gama sabis, to 10 saura kwata kanan nan. Abinda kawai suka ce idan ya zama na akwai jahilai ko kuma inda ba san kana auren Kirista ba, kada ka je siyan cross ko ka je siyan Bible a ɗauka ka zama Kirista sai ka aiki wani. Wani da addinin musulunci ne ya faɗi wani. An fahimta, kuma aka zo ka ci ka ciyan kansu. Babu inda Allah ya ce ba za a ci abincin Kirsimeti ba, kawai fahimta wasu malamai ne da zafin rai da hali suka samu kansu na gingiminsu na siyasa addini. Amma sai a zo duk shekarar duniya sai ya zo an da fatawar wai za a ci abincin Kirsimeti ko ba za a ci abincin Kirsimeti ba. Abokinka da kuke aiki tare kuke gaisawa tare, amma wai in an ce in ka ce da shi happy new year, kawai wani akaran ba ne ya zo ya ce ka saba Allah, ko in ka ce da shi happy Christmas, amma shi wannan akaran ba ya kasa cewa da kai, in ya ce da kai happy idi happy sallah, me yasa bai ce da kace da shi a'a ba to ai na ka faɗa ka, ko kuma a waye gari ya ce haka dinga fitawa, to mu makwatan ne suna kawo muna kai musu abincin da sallah suna ci, sun kawo mana abinci da Kirsimeti za mu ci. Me kika tambaya? Allah ya ce ka ci abincinsu da suka yanka, wadda amuhum hillul lakum. Shin akwai abin da ya kai gayar aure da kwana ɗaki ɗaya da ita? Haka waɗannan abubuwan duk jahilci da son zuciya su suka zo. Addinin musulunci yana karrama mai mutunci da mutunci. Dubi Mariyatul Qibtiyya da aka kawo ta a matsayin kuyanga ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce za ku ci ƙasar Misra, ku mutunta mutanen Misra saboda Mariya. Sai da aka shekarar 600 da musulunci a Misra, ba a mutanen garin ba su musulunta ba, gwamnatin gata tana nan ta musulmi ce shekarar 600, amma mutanen ƙasar suna na akan addinin su. Wata rana shi da Zuhuri, amma a majalisar kuma akwai kiristoci, shi ma ya
karatu a wurin su arda kuma za a yi shawarar da su kuma za a tattauna da su. ardu shine ka kawo littafi kyawawan halayen ka su zai sa a yadda da kai. ina son ka karin bayani yanzu Malaysia babu ko zagi ko duka ko harara musuluntar mutanen kasar ta. to sai suka kama kawai mutum ɗaya ta kaɗan kasuwa kyakkyawan mu'amalarsa mutuncinsa nagartarsa a cikin kasar Malaysia da ya zo yana sallarsa har gina wa kansa da kansa masallaci. amma yanzu mutanen Malaysia duk da kake kallon su musulmi, wannan ɗan kasuwa kwaya ɗaya tal shine sababin zaman su musulmi. ba yaƙi ba duka. haka Indonesia, haka China, duk babu inda aka yaƙi mutum ɗaya. kawai ɗan kasuwa ne kwaya ɗaya tal da zai zo ya nuna mu'amala mai kyau da nagartarsa da mutuncinsa da gaskiyarsa da amanarsa da kyawawan halayensa, wannan shi yake mayar da mutane su zama musulmi. in ka koma irin Burkina Faso, Shehu Ibrahim Tijjani, wannan wanda yanzu yake da shekara 51 a lissafin Bature da rasuwa, mahaifinsa shi kadai ne sababin musuluntar mutanen wannan garu na Burkina Faso, in banda tsofaffin musulmi na can ƙauyukan. shi kadai ba da kowa ba, bai zagi kowa ba, kawai sallar da yake da mutuncinsa da kamalarsa kawai. to amma mu sai mu zo mu dinga zuwa muna ɗauko wani abu da ka kawai mu. To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren malamin addinin musulunci nan kuma malaman wahabiya kuma babban malami wanda yake shine shugabar majalisar malamai ta jihar Kano a yanzu, a yayin da ya fito ya bayyana wa duniya cewa lalle ya halatta a ci abincin Kirsimeti kuma ya halatta ka yi wa Kirista happy Christmas. wannan ba wani matsala, ba komai bane ba maganar haramun, a inda an je ce kalubalanci malaman da suke cewa haramun ne, inda ya kawo hujjoji sosai daga a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da zamanin sahabbai da magabata da ya kawo, wanda ya nuna cewa lalle sun kyakkyawan mu'amala da kiristoci kwatankwacin irin wannan, inda ya yi bayani ya nuna cewa lalle wa'anda suke ne kokarin hana mutane cin abincin Kirsimeti nan da su kuma da yi musu happy Christmas ba a kan daidai suke ba, kamar yace maganganunsa ya faɗa, inda ya ci gaba da ƙarfafa mutane kuwa ya nuna cewa lallai babu wani abu ba laifi ba ne ba a yi kyakkyawan mu'amala da Kiristoci da sauran bayanai dai da al'umma suka ji. Fatan ma'ana Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya ce kuma ya ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ce ba mu ikon guje mata, kuma ya Allah ya ɗora mu a hanya madaidaiciya. Amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don waro da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.